Ok, shikenan yanzu mai da masa waya. To Hajjaju kin san ke yanzu Hajiya ce. Ai sai da lallashi. Sai dai baka rabo da zolaya ba shi dai wayan ka kai dai kan. Zolayar ka ba ta karewa. Wai kan wannan tambayar da kike ta yi mana menene shi? Ka san tsakanin kanwa da yayansa. Dole ina kira ina jin lafiyanka. Yanzu dai zan sake kiranka. Zuwa anjima ka fa kula da cajin ka kanka bari ya tafi kawai. Sarka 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 Kai ruwa din, ka gama abu da kana yi. Ok, ka masa kusa mai munafuki da kai. Ka zo kusa mana. Yanzu na ji magana, amma ni munafunci ban saba ba. Duka adiya ne. Abu da yana faru. Abu da yana a yau. Sai ka hada kaya, ka doka kaya. Sannan yau kai sai ka bude shago. Saboda abu da kuna yi a saman wannan sai ka ni da yalla. Bai sanya ba. Gode kai Hausawa ne kuma yan wanka ne Hausawa kije ki zo na ki business da su ni na gida ma zan yi barci ina gin haka shine zai kullun labarin na ta canja wai amma na ku al'ada mata ke zuwa shago ya bude shago ya zo amma mu al'adar mu na Hausawa kowa ma zuwa kasuwa mu zauna mu bude shago zaman aure muke a gida dan haka ka canja wani labari amma ni ban zuwa kasuwa idan ku a aladunku Papa yaka, mu aledumu, ya ba da dama da mata zai je ne makudi. Kuma idan ka ji ba sai ka yi ba, ina ga zan bar ka gari wannan. Zan tara ina na in bar gari. Allah ya ba da sa'a, amma ni dai ba zan je ba. Amma kafin ka tafi, ka ji ni da kyau. Ka rubuta mu. Takarda na ka bani. Ka rubuta. Takarda? Ko baka iya ba. This is capital Mbano. Ai kuma ban biyan ka kuma ko. Na shi da nan ina ganin zai don sai Amerika nan. Amma kar ka manta, ina tana maka. Ka dai san wahala ce ta koro ka daga can ka zo nan arewa ko? Wallahi kiriya ne. Na zo ne ma kudi ne. Amma kuma ai ka samu kuɗin ko? Duk da rashin hakurin ka ai ka samu kuɗin kuma ne da koma can. Ba ni da hakuri, kai ba ka da biya. To ka koma amma ni ka bar takarda na ina nan. Gyara ka gare maza. Kukuli kuna kakita. Onye Hausa, onye Rigi. Yasa ka ne, ka kashe wancan, ka buge wancan, ina dalilin ka. Assalamu alaikum. Anti, lafiya? Na zo na ta magana shiru anti ki an sani. Me yake faruwa? Ko dai kina cikin damuwa ne? Anti? Damuwa kuma Amina? Damuwan menene kuma? Wallahi anti, na shigo tun da zai na magana wata an sani. Ba dai abin da ya faru bane ya saki cikin wannan doguwar tunanin ba ko? Dan a yadda na fahimce ki tun lokacin da abin ya faru kin kasa natsuwa har dawowar mu. Wallahi tuba shi bane kawai dai yau na tashi da kina ba da. Dakata ka da ki karasa. Yanayin ki bai kama da mai ciwo ba, ya kama da na mai damuwa. Wannan dai damuwar da ke cikin zuciyarki ita ke cike da yamin ki yanzu. So ina mai tabbatar miki da cewa ki gaggauta cire wannan tunanin a cikin zuciyarki in ba ka ba ta kai ko ina ba. In Allah ya yarda anti. Amina, menene damuwa? Na ji kuna maganar damuwa me fara wurin ki? Aikata Allah kai ne dan uwa, lahira ba ka kishin ruwa. Har sada karkai yo dan uwa, kyauta ta rabe akwai yawa. Sarka karkashi ke ta nade ka tabarka a ɗaya. Sarka
sarka, sarka, sarka. Mai akai maka, mai akai maka ne, mai yasa ka ne, mai yasa ka ne. Ka kashe wancan, ka buge wancan, ina dalilin ka. Baban gida, ni ban haifi arne ba. To! Ba ni da alaka da arna. Bare kuwa. Wannan kaya ne na arna. Ban yadda ka shigo min da su gidana ba. To. Sai ka zaɓi na zaɓa. A to wannan koma wajen nan. Tabbas za ki gane kala ta. Hey! Ni ba da shi baka ga hezu ba nake. Ta sulhu. To kin gane yan kwanakin nan sababbin kof suna ka tura na irin yankin nan. Baban gida, na ce ka je ka koro min awakai. Kora awakan kenan nan. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks. Dan buru ba wato kin hana yaro na zai saki a cikin gari wannan yaro na yayi anan kai kai anan a kire shi ka sa shi a lungu me kana so ya faru dan buru banka. Duk inda yake sai ka je ku nemo shi. Kuna jina ko? Ai kai Kun gan shi? Waye ne kai? Kai? Wa kake ce mun? Kai ku juya mun shi. La haulu wala quwwata illa billahi alayhi. Ka san shi? Shi na gane shi. Waye shi? Dan gaye ne. Kai. Na kuka ganin mana dan gaye. Kai! Na'am. Na za ka je ne kake wani wugi-wugi da ido? Wallahi almajiri ne ni. Almajiri? Bare ku. Kai dan uwarka ka taba ganin da almajiri yake bara da buta? Wallahi kina za ta ruba ne. Sun zo neman dan gaye. Kuma dai menene za mu dawo? Kuma za mu haɗu da shi. Kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne, aha, kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne, ah, kabilanmu ne. ‘Ya'yan uwana na yi kiran ku, mu haɗa kanmu, ka aje kanmu, ƙabilunmu, kala da kala. Na yi kiran ku, maza da mata, ku haɗa kanku, zaman lamana, mu daina kashe kanmu don bai da rana. In kun duba a da zama ake yi, gaskiya da amana shi ake yi, amma yanzu ku duba ba shi ake ba, wancan da wancan ba shiri suke ba. To me ya jawo wannan manyan ƙasan nan? An ba ku amana ba ta shi kuke ba, burin ku kawai faɗa ku haɗa ga al'umma kuma talakawa. Wallahi ku kula akwai Allah
yana ganin ka komai kai aikatawa, ko komai kyau ko da mara kyau. Kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne. Ina dalilinka, me dalilinka, sarka, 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 sarka. Sarka, sarka. Mutumin da nake jin labarinsa shine ya shigo har gonata? So bi ke ne yana mun kula. Tabbas dole ne in san ko shi wane ne. Dan in na bari yana kawo min ziyara wata rana sai ya ci galaba a kaina. Ni kuma duk mutumin da ya ce zai shiga gonata sai na san ko shi wane ne, ni ma in kai mai ziyara. Ko za ki gano wasu daga cikinsu? Ni babban tashin hankali na ma. Ya mun babban alƙawari lokacin da zamu koma hotel. Ya ce akwai babban alƙawarin da zai bani. Gashi yanzu sun kashe shi. Ban san yadda zan yi ba. Tunda kika ji ya furta zai bada, tabbas kyauta ne wanda in yayi ta kowa sai ya kalla. Kalle ni ki min bayani yanda suke. Shin zaki iya? Kalle ni da kyau ki min bayani saboda in gano ta inda matsala ta samu asali da kuma hanyar da zan toshe baraka. Sarka, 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 sarka. Aikata alkhairi ɗan uwa, lahira ba ka ƙinshin ruwa, har sadakar kai yo ɗan uwa, kyauta ta rabe akwai yawa, sadaka karka shike ta naɗe ka tabarka a ɗaya. Sarka, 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 sarka. Mai akai maka ne, mai akai maka ne.
haka batun yake. Zan samu da sai na samu da na samu duk na samu ta fi su. Don haka al'umma mata da maza kun samu kamfanin da yake kokarin ku samu materials kala-kala. In kuna buƙatar materials sai ku je kamfanin Amtex Nigeria Limited. A kamfanin Amtex Nigeria Limited a nan ne za ku samu materials na kecere ni na shiga tsara cikin kuɗi kalilan da rahusa. In ana dara duk da uwa ake Amtex Nigeria Limited suna da material kama daga Lamode, Piltex, Gabano Viva, Excelsior, Getzina, Super Irish. Bangare guda kuma Amtex Nigeria Limited muna da London Giza, William Smart, Super XL, Kurinza, Tex. A waje guda ga Wagambari kala-kala sai kun darje. Amtex Nigeria Limited muna nan ne a babban ofishinmu mai lamba 1 UM Plaza KW 32 Dutsen Ma Street muna kallon kasuwar Barci Kaduna. Ko a shagonmu mai lambar shago 9 da 10 a Baballa na Abba Shopping Complex. Ko ku same mu a shagonmu mai lamba 1 da 2 da ke Imam Plaza Chawai Road by Aminu Street Tudun Wada. Ko kuma a tuntube mu a lambar waya kamar haka 0803-7201-50 ko kuma 0802323117 ko kuma 0903050078 ko kuma 0903842130. Ka ganka asin da asin sai Amtex Nigeria Limited. Ba kurati na taimaka wai kina magana kamar ido ka baya bin ba kurati chief kina sai ka je haka chief gidan kala na yi to ni man ka ne ai akai magana yanya na da da zai msiri da ita kisi har yanzu bai mu hada kayan saboda duka kayan da muna sai ba cha to yanzu da na biyo sai na je na ga wani katafaren kamfani sun shahara wajen kera gado da kujeru kai hadda durowa inda kayan da za ka yi aure ne haba ai lahiya lauce ai wadi ya zo daidai da zim ki shiga gaba mota kawai mota kurati to na tara kata iyali na mun zuwa nan domin zai siyar da daya daga cikin yaro na kuma an ce anan ne kada kuna hada kayan da mutum zai siyar da yaron shi za ka dai aurar da yarka na ce ba a sayar da yarku to insha Allah ba matsala ka zo inda ya dace kuma gaskiya muna da labarin ingancin kayan ku wannan haka yake exactly wannan haka yake to bismillah mu je ku gani rangadi lallai gidan nan nawa ashe dai ban yi zaben tumun dare ba wajen zuwa sayan kayan shirya gidana kama daga falo na har cikin kicin dina lallai ba kamfanin da ya dace sai kamfanin SD Interior Design. A kamfanin SD Interior Design a kamfanin ne za ku sai kujeru da gadaje da kayan da za ku shirya kicin ɗinku wane ture cikin sauki. A SD Interior Design za ku iya kai gyaran kujerunku a maida muku su yadda kuke so. Don haka ina hotel ko ma'aikatan gwamnati da kamfanoni ga damar da za ku dama don sayan kujeru na gida da office kuma kayanmu ba gara babu zago. SD Interior Design su ne na daya wurin kawo muku kayayyakin kawa na gida irin wanda kuna so. Don haka ku tabbatar da kun zo SD Interior Design. SD Interior Design muna nan ne a lamba 27 da ke Wharf Road opposite NEPA Office Kaduna ko kuma ku tuntube mu a lambar waya kamar haka 0703343117 ko kuma 0802708997 ko kuma ta yanar gizo email sdinteriordesign@gmail.com ko kuma www.sdinteriordesign.com.nigeria. SD Interior Design sayan nagari mai da kuɗi gida.